wata rana na yi dogon magana da waɗansu mutane wanda ba addinin mu ɗaya da su ba, sai suka ce na yi musu magana na ce ai Allah ba annabi Isa ya fara aikowa ba, ya aiki annaba kamun annabi Isa. Ce yes haka ne. Ita don kamar annabi Ibrahim misali za mu ɗauko kusa, annabi Ibrahim Allah ya aiko shi, ya zo ya yi wa'azi, jama'a sun bi shi sun yarda. Daga baya sai Allah ya aiko annabi Musa. Annabi Ibrahim ya ce Allah da annabi Musa sai ya ce Allah da ya aiko Ibrahim ni ma shi ya aiko ni, ku zo wuri na za ku samu sabon bayani, za ku samu cikakken bayani, za ku samu sauki, za ku samu ilimi fiye da nada. Dukkanmu daga Allah muke. Idan mutane sun ce ba ruwansu da wannan annabi Musa, annabi Ibrahim ya ishe su, sun kyauta? Ce no, ba su kyauta ba. Na ce to bayan annabi Musa an karbe shi, annabi Isa ya zo, ita Allah da ya aiki Ibrahim ya aiki Musa, ni ma shi ya aiko ni, ku zo za ku ji ƙarin bayani, za ku ji addini sabo a wurina daga Allah, duk abin namu ɗaya ne. Yayi bayani. Idan mutane sun ce mu ba ruwanmu da wani Isa, annabi Musa nan ya ishe mu, sun kyauta? Ce no, ba su kyauta ba. Na ce ana nan sai Allah ya aiko annabi Muhammadu. Sai wasu mutane sun ce su annabi Isa ya ishe su, ba ruwansu da annabi Muhammadu, sun kyauta? Sai suka yi shiru karshe. No, Muhammad ba annabi ba. Na ce ba ko zan yi mamaki Muhammad ba annabi ba. Muhammad din nan wani gari aka haife shi, ya girma a garin, sunan garin Makka. Wannan gari ba malamai, ba bakin malamai da suke zuwa garin. Sai da ya shekara 40 Muhammad bai taba zuwa makaranta a wani gari ba, bai taba yin bakon malami ya karantar da shi ba. Bayan shekara 40 sai muka ji yana faɗin yaya aka yi sama da abin da yake sama, ya aka yi ƙasa da abin da yake ƙasa, ya aka kera annabi Adam, ya aka yi ya samu Allah ya samu malaiku suka su, ya aka yi masa mata, ya aka yi aljanna, ya aka yi aka fito da shi, ya aka yi aka so mu aihuwa, ya aka yi aka so mu kisan kai. Muhammad ya ta ba mu labarai iri, annabi wani ya yi zamani kaza, ya ce kaza, an ce masa kaza. Annabi Nuhu ya yi shekara 50 yana wa'azi, ƙarshen ta ruwan tufana kaza, annabi Hudu kaza, annabi Salihu, annabi Ludu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi har ma kakar annabi Isa, uwar Maryamu da ta samu cikin Maryamu, take cewa Allah wannan abin da yake cikin nan na baka shi, zai maka hidima a masallaci, kada yi min komai. Sai ta haifi abin sai ya zama mace, ta ce Allah na ga abin da na gaya maka, kuma ga abin da na samu mace. To ita matan nan ita ta haifi annabi Isa. Sannan duk abubuwan da suka faru na ƙuri'an wane ne zai rike ta, duk Muhammad ya gaya mana. Sannan aka ajiye ta a masallaci, ta isa ta balaga. Sannan lokacin da ta haifi annabi Isa, ta kama kai tana kuka, tana ce ya laitani mitu qabla hadha kuntu nasiyan mansiya, ina ma da na mutu kam wannan rana, ni ba zina ba, ni ba miji ba, kowa ya san ni, a masallaci nake, in na haifi da ya zan gaya mutane na. Allah ce ki hakuri, abin da ka samu alheri ne ba sharri bane. Duk wanda ya tambaye ki haka da bakin ki baki a magana, kina azumin rashin magana. A tambaye shi wanda aka haifa, a tambaye shi. Aka tambaye ran da aka haife shi, inni Abdullahi atini alkitaba waja'alni nabiyyan waja'alni mubarakan aina kunttu wa awsini bis salati waz zakati ma dumtu hayya bar rabbi wallati wa lam yakun jabbar. Yayi ta maganganu shi annabi Isa ran da aka, duk Muhammad ne ya ba mu wannan labari. Gwagwarmayar da ya samu tsakaninsa da Yahudawa na shekara 33, ya yi wa'azi na wata 30 daidai, ya sha wahala, Yahuda suna neman kashe shi. Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke shi, ajiye mana shi a sama ta biyu. Annabi ya gan shi daren Isra'i da Mi'raji. Duk Muhammad ne yake gaya mana. Muhammad ya gaya mana yadda ake kera jinjiri a cikin uwarsa. Wal karkalan insana min sulalatin min din, summa ja'alna nutfatan fi qararin makin, summa khalaqna nutfatan alaqatan fa khalaqna alaqatan mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna idhama lahaman, summa ja'alna khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Duk Muhammad ne ya gaya mana wannan yadda ake kera jinjiri. Da nasara ina ƙarya wai mutum da biri ne ya shigo gari, wutsiyarsa ta tsinke, gashinsa ya zube, shi ne asalin dan adam. A'a, Muhammad ya gaya mana yadda ake kera jinjiri. Duk Muhammad ya gaya mana yadda ake a kabari, da yadda ake wajen tashin kiyama, da yadda ake hisabi, da yadda ake shiga wuta Allah ya kiyaye mu, da yadda ake shiga aljanna Allah ya sada mu, da yadda ake zuwa fadan Allah. Duk Muhammad ya gaya mana. Kai Muhammad din nan in ba Allah bane zan yi mamaki. Kaje to watakila ya girma da kakan shi.
na ce yana da shekara 8 kakansa ya rasu, kuma kakansa ba malami ba ne, musulmi ne dama ba malami ba ne. Ya ce magana wanda kana faɗa wana ƙur'ani ko? Ya ce ƙur'ani fa, ƙur'ani fa, ƙur'ani fa. Ya ce ƙur'ani ba Muhammad ne ya yi shi ba, abokanen shi ne sun yi ƙur'ani. Abubakar, Umaru. Na ce Abubakar da Umaru, duk abin da Abubakar da Umaru suka miƙa wa duniya wajen malamin su karɓo abin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mini kana faɗa wannan, shi alƙur'ani magana sa mini za mu like. Alƙur'ani ya ce musulmi ya yi mata hudu, annabi ya yi matansa 9, mini za mu like. Na ce Allah in ya girma mutum yakan bashi first class ya aje mabiyansa third class. Yanzu ku first class na ku na kiristoci ba aure, domin annabi sa bai aure ba, shi yasa fafarmu baya aure. Amma third class nasu ku yi mace daya, mu ko first class mai gidanmu ya iya yin 9, ya iya wucewa 9, mu ko an aje mu 4. Yanzu zaka bani shawara ne mu yan uwan mu musulmi mu gaya musu mu tashi mu koma masaukin mai gidanmu, kai ko gaya maka gaya yan uwan ku tashi ko matsayin mai gidanku ba aure. Yace Ladi mai zuwa kana nan ko? Saboda haka annabi mutum ne mai kamala, duk abin da yayi wato akan kamala yake yin sa, kamala ta tsakaninsa da Allah, kamalansa da tsakanin da bayin Allah da Allah ya aiko shi zuwa gare